Daga yanzu a cikin labaranmu na sashen Hausa da kuma sashen Zabarmanci za mu dinga kawo muku da labarai da suka shahi wato kasashen nan guda uku Nijar, Burkina Faso da Mali cewa da Journal IOS da za mu dinga fassara su a takaice a yarenmu na gida. Akan haka yau innan da za mu soma da gabatar da wannan labaran a bikar aikinmu Balkisa Mamani Isaka ta fassara muna kaɗan daga cikin waɗannan labaran. Shugaban jamhuriya shugaban kasar Burkina Faso Kapitan Ibrahim Traore ya gana da shugaban rundunonin kasashen IOS inda suka yi masa bayanai sakamakon taron da suka yi akan sha'anin tsaro kasashen na IOS. Taron koli na shugaban rundunonin sojin sama na IOS a birnin Bamako, wannan taro zai ba da damar tsara hanyoyin karfafa fasahohin aiki na ofisoshin shugabannin rundunonin na IOS. Haka zalika taron ya mai da hankali ne kan tsarin sintirin da jami'an tsaro na kasashen IOS za su yi kafada da kafada domin murkushe ta'addanci a yankin Sahel gabaki daya. A ci gaba da sabuntar takardun bariki a kasar Mali, an gabatar ma ministar gyaran zaman ma'aikatan gwamnati da wasu manhajoji guda 6 ke bayani akan sha'anin ilimi da horo, kama daga rubuta sunayen ɗalibai zuwa ga fannoni neman ilimi da kuma samun alawus. Waɗannan manhajoji ba shakka za su kawo sauƙi a tsarin bada ilimi da horo a ƙasar Mali. Dalilin da ya sa kenan ministan Abdullahi Mega ya jinjina ma waɗanda suka yi wannan aiki. Daga labaranmu na Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad yau Dimash ce, 22 ga wata na 10 na Musulunci Shawwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 20 daidai ga wata na 4 Abril miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine haɗin gwiwa ta ƙungiyarmu na IAS Nijar, Burkina, Mali, kuma alhamdulillah wannan haɗin gwiwa ya yi albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara zumbuga ma wannan haɗin gwiwa albarka, kuma Allah ya tsare waɗannan ƙasashe namu na IAS Nijar, Burkina, Mali. Allah ya kare muna su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo domin ɓata al'amarin waɗannan ƙasashe. Allah ya tsare shugabanninmu, Allah ya tsare ƙasashenmu, Allah ya tsare mu kanmu daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah ka ci gaba da ɗaga ƙungiyar IAS, Allah ka ci gaba da taimakon IAS, Allah ka ci gaba da kama ma IAS, Allah ka shiga a cikin al'amuran IAS,
ya Allah kakka bar su da dubararsu, Allah ka shige musu gaba a cikin al'amuransu, Allah ka yi musu jagora, Allah ka zame mana gata a cikin wannan ƙungiya. Wa'annan shugabanni namu tun daga mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Chani, Allah ka tsare mu shi, Allah ka karfafe sa, Allah ka taimake sa, Allah ka kare mu shi daga sharrin masu sharri. Ya Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka bar sa da dubararsa. Ya Allah maƙiyansa na bayyana da na ɓoye, Allah ka karya masa. Allah maƙiyan shi na bayyana da na ɓoye, Allah ka karya masa. Maƙiyansa jaffata da baƙar fata, Allah ka karya masa. Maƙiyansa na cikin gida da na waje, Allah ka karya masa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allah ka taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka zumbugo arzikinka da rahamarka da shinkanka da tausayinka. Allah maɗaukakin sarki muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Albarkarka da arzikinka da wadatarka da ruwan sama masu albarka da abinci mai albarka da kwanciyar hankali, Allah ka zumbugo shi a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da bala'i da azaba da talauci da musiba da fari da yuwa da rishin lafiya da rishin kwanciyar hankali, Allah ka nisantar da shi daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Ƴan uwanmu 'yan Najeriya, maƙotanmu na addinin musulunci, 'yan uwanmu na jini, 'yan uwanmu na yare, muna masu addu'a su ma Allah ya taimake su. Duk inda kulli yake a cikin al'amuran arewacin Najeriya, Allah ka kwanci. Duk waɗanda suke kulla ma arewacin Najeriya makirci, Allah ka tona musu asiri. Duk waɗanda suke kulla ma arewacin Najeriya makirci, Allah ka kaskantar da su. Duk waɗanda ake haɗa baki da su don a cutar da arewacin Najeriya, Allah ka wulaƙantar da su duniya da lahira. Ku duba yanzu wata sabuwar ƙungiya ta hito kuma a arewacin Najeriya, wai Mahamudiyya ko mi take da suna dai, suna nan su ma suna ta kashe-kashe kai. Saboda haka wallahi al'umman Najeriya ku tahi tsaye tsayin daka, ku wanke zukucinku, ku yi tsakaninku da Allah ba munafunci, lillahi billahi ku tsaye tsayin daka, ku ci gaba da addu'a. Wallahi ana so a ƙare arewacin Najeriya, wallahi ana so a ƙare arewacin Najeriya. Da haka arewa ku falka, arewa ku falka, arewa ku falka, ku zubda dukkan wasu ƙiyayyoyi da ke da kai tsakaninku na adawar siyasa da jahilci da kaza da kaza, duk ku zubda. An haɗa wannan na saboda a raba kanunku domin a samu cin galaba a kanku. Ku haɗa kanuwanku, ku fuskanci abin da yake tinkaro ku. Allah ka tsare arewacin Najeriya, Allah ka taimaki arewacin Najeriya. Dukkan waɗanda suke makarƙashiya a arewacin Najeriya, Allah ka tona musu asiri. Yanda bala'i yake abkawa a arewacin Najeriya da hannuwan waɗanda yake abka, Allah ka abkar da bala'i a cikin gidajensu da rayukansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.